Barkanmu da warhaka. Salama ta kasance tare da ku. Gaskiya ina wa kowa fatan alheri. Ina wa kowa fatan alheri. Amma ina so ku fahimta. Zama lafiya abu ne mai daɗi, abu ne kuma mai kyau har ga gurin Ubangiji. Amma akwai mutane da dama waɗanda ba su son zaman lafiya, a koda wani lokaci sai sun tugaɗe ka fitina. Abin nan yana min ciwo a zuciya kuma yana min zafi. Na farko, kai ba Allah ba ne, kuma kai ba kowa ba ne. Ka ce da ni ɗan wuta ne. Addini na addinin 'yan wuta ne. Wanda abin da na sani, ba ka da wuta a hannunka, ba kuma ka da aljanna. Ni na yarda da cewa addini na zai kai ni aljanna. Haka kai ma ka yarda da naka ra'ayin da cewa addininka zai kai ka aljanna. To, abin shi ne ra'ayinka ba shi ba ne nawa, haka kuma ra'ayina ba shi ba ne naka. Idan za ka yi addininka ka yi, haka ni ma idan zan yi addinina na yi. Ka fito min da hujjojinka na addininka, haka ni ma na fito da hujjojina na addinina. Idan hujjojina na addinina ya gamshe ka, kaga za ka iya bin addinina, ka bi. Haka kuma idan ka fito min da hujjoji na addininka, naga ina da ra'ayin bin addinin naka, in bi. Zaginka, zagi da kake yi min ko da wani yake yi min akan na yi posting abubuwan da Yesu Almasihu ya koya mana daga cikin Bible, ba zai sa ni wai in ja da baya ba. Babu, ba zai taɓa sa ni in ja da baya ba. Amma abin da na sani shine, ka ce naka shine daidai, ka fito da koyarwarka, in fito da koyarwata. Ni ba zan zage ka ba, domin addini na bai koya min zagi ba. Sam, ya ma ce wanda ya min mugunta mai da alheri. Idan wani ya mare ni a wannan kuncin, in juya masa ɗaya kuncin. Ya kai ɗan uwa, ka yi lura. Domin ni na san da cewa muna a zamanin ƙarshe ne. Na gode. Ubangiji ya bi tare da mu.